jama'a kar ku manta da shahararren hadisin da kullun nazo zan yi wa'azi sai na tuna muku shi, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce idan aka rufe mutum a kabari za a tambaye shi a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma amaluka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Wane ne ubangijinka, me addininka, me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku, sannan wannan aiki ka yi. Wannan dukkan mutumin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari, manzo Allah ya ce sai an mai wannan tambayar, sai mutumin da ya mutuwa shahada ko mutumin da ya samu darajar mutuwar shahada. Allahumma mnahna sharafa shahada, Allah ka bamu darajar shahada. Ma'ana mutumin da aka kashe shi a filin daga, ko matar da ta zo haihuwa ta mutu, ko matar da ta haihu jini ya tsinke mata, ko ciwon ciki ko jinin haihuwa ko mahaifa har ta mutu, ko mutumin da ciwo ya kashe shi. Wani irin ciwo? Tarin fuka, tuberculosis. Ko mutumin da ciwon bulala, bahaushe na da ciwo da ke ce mai bulala, wanda za ka ga ciki ya yi rudu-rudu kamar an zabga mai bulala. Ko mutumin da gini ya danne shi, ko gobara ta cinye shi, ko ruwa ya haɗiye shi. Duk wanda ya samu irin mutuwan nan to shi kam ya ƙetare. Ko mutumin da ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a. Ina ma'anar daren juma'a? Daren jiya da aka wuce. A ce gobe ne juma'a misali da safe, to daren nan shi ake kira daren juma'a. Idan ka mutu to matukar kai musulmi ne, ba azaba ba tambayar kabari, salin alin, daga nan jiran kiyama kake ta tashi kawai a ce shiga aljanna. Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka, matukar musulma ce. Wanda tuberculosis, tarin fuka ya kashe shi, haka wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzan Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah li Sheikh Al-Allama Asadus Sunna Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani. Ka je ka duba za ka samu waɗannan ainihin hadisai gaba ɗaya. To duk mutumin da ya samu wannan darajar to shi kan babu azaba kabari, babu tambayar kabari, salin alin. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da bai samu wannan darajar ba, to ana aje shi a kabari. Manzan Allah ya ce da zarar an rufe shi, ku ji jama'a, da zarar an rufe shi, waɗanda suka kai ka ba sai sun dawo gida ba, ana haɗa ƙasa a kanka. Annabi ya ce sai a tashe ka zaune, sai a tambaye kamar rabbuka, wane ne ubangijinka? يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الله سي تبتت da muminai a nan duniya. Allah ne ubangijinka da gaske, to zaka tashi a nan kabari ka ce musu Allah ne ubangijina. Tambaya ce mai sauki, amsa ce mai sauki. Sannan wa ma dinuka, me addininka, me kake bi a nan duniya? Dan kungiya ne kai, sai ka ce kungiya reshen Kaduna, to wuta. Kungiya reshen Jos, wuta. Tijjaniya, wuta. Malikiya, wuta. Duk abin da ka faɗi wallahi wuta za ka je. Wallahi matsalar ba ta wasa ba ce jama'a. Me addinin ka? Sai ka ce al-islamu. Duk abin da ka faɗi bayan wannan Allah wuta za ka je. Ba ni na faɗa ba, yana cikin hadisi. Da an tambaye ka, dan Allah bai san duk wannan hayaniya ce taku. Duk wannan hayaniya ce taku. Abin da kaɗai Allah ya sani shine mai al-islam. Inna dina inda Allahi al-islam. Babu wani addini a wurin Allah. Daga waɗannan samari da 'yan mata an taɓa ka, me addinin ka ce salafiya ko salafiya wuta baka. Musulunci ne addinin ka, salafiyanci manhaji ne, kana faɗin yadda hanyar take ne, amma ba sunan addini bane. Addinin shine mai musulunci. In an taɓa ka ne za a kawo maka hayaniya sai ka ce a'a ni nawa irin na annabi nake, shine ma'anar salaf din. Amma an kamar da abin shine addinin ka, shine kungiyar ka, wuta, ka zama arne, wuta za ka. Don haka kowa ya ji, wallahi abin kan mai uwa da wabi ne, ba wanda ta kyale. Da an taba ka, wa ma dinuka, menene addinin ka, sai ka ce al-islamu. Inna dina inda Allahi al-islam.
addini a wurin Allah shine musulunci. Wata aya ta ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, pau ba za a karba ba.